Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ɗan uwa barkamu da kasancewa a sabon bidiyo. A bidiyon mu ne za mu kawo muku yadda za ka ɗauko bidiyo daga YouTube ka sauke shi zuwa cikin wayarka. Sunana Abu Sufyan Ali. Ɗan uwa kar ka manta idan wannan ne farkon zuwa ka channel ɗin mu, ka danna mana subscribe, kai like, kai share. Ku biyo mu ku yadda za ta kaya. Yawa da farko kana buƙatar application ɗin Bitmate ka sauke shi a wayarka. Idan ba ka da shi za ka je ka shiga Chrome sai ka yi download ɗin shi. Gashi za ka zo Chrome. Application ɗin Bitmate a Play Store ba ka samun shi sai dai a Chrome da sauran application masu zaman kansu, amma banda Play Store. Sai ka zo ka danna wani sace ka je Google ba sai ka ce wannan ba, kana taba kana saka Bitmate sai kai sace. Kana yi wannan za ka zo sai ka kai za ka download Bitmate. Gashi kana gani kuma ina da dama suka taba Chrome sai ka nima misali sai ka zo ka wani download sai ka taba download. Yanzu dai haka ya siya na download ma'ana na Bitmate da kansa. Yawa kamar yadda kuke gani gashi yanzu za mu je shiga YouTube ko kai da abu yake. Za ka sai na farko ka je zuwa YouTube ɗinka, ko ka shiga YouTube ɗinka. Gashi misali ka shiga YouTube, yawa gashi misali yawa kan misali ka ɗauke shi labari na, misali labari na, yawa gashi misali yawa ko da suke bari mu ɗauki kankanin bidiyo yadda za ku gani zai sauke cikin kankanin lokaci. Bari mu ɗauki ko da yawa mu samu misali ga short bidiyo, kankanin bidiyo. Gashi misali wannan haka zo ka yi copy link ne, gashi inda wurin share ɗin nan za ka danna wurin ya kamar da kuke gani gashi sai wani maka sai ka danna wurin copy link. Za ka yi copy sai ka zo cikin hanyar tana da sauƙi ba tare da wani ɓata lokaci ba. Sai ka zo Bitmate ɗinka, yawwa ka zo Bitmate. Gashi mun shigo Bitmate, yawwa kamar da kace gani haka kana shigo Bitmate. Idan bai gwado maka link nan take ba kana yi taɓa nan ka taɓa wurin sace. Idan ka taɓa wurin sacin ka gashi kanshi ya gwado maka yadda za ka je ka yi download bidiyon naka cikin sauƙi ba tare da wani sai ka bi wani application mai talla mai wanda zai bata maka da time ba. Yawa kamar haka kuna gani gashi za mu dala da wurin download din. Yawa kun ga bidiyon da muka gashi kun ga ya zo gashi sai ka zo wurin kasa wurin da ake download sai ka taɓa wurin download. Yawa gashi kun ya kawo ka Bitmate tamkar da kasan kana zuwa kai download ɗinka a Bitmate. Tamkar haka ne zai baka na bidiyo da na music, yawa na waka kenan. Wannan wurin bidiyo ne gashi kamar haka, yawa nan kuma na saman shi ne nan wurin waka kenan da kake so kamar ka ɗauki bidiyon ka. In kana son ka yi shi audio ne to ga wurin da ka taɓa nan gashi. In kana son ka yi shi na bidiyo ne gashi ta yadda kake so. Misali yanzu za mu taɓa wurin waka, misali da ke shi a kankani ta da sai zuwa da wuri ko anan ma haka gashi kuna gani. Yawa yanzu ba ta lokaci zai shiga kama wani talla to mahallo dai kwa duba kuna saka mata application waka kamar gashi ta haka. Yawa daga yanayi yanzu bari mu saka duka ga bidiyo gashi. Yawa kun gani gashi kun ga ya zo. Yawa wannan shine kun ga bidiyon. Kun ga
Kun gani ya zo cikin sauki. Wannan hanya ce mafi sauki da za ka ɗauko bidiyo daga YouTube zuwa cikin wayarka cikin ƙanƙanin lokaci ba tare da ɓata lokaci ba. Don kuma muna godiya, kar ka manta da yin subscribe da like da share. Mun gode, sai mu haɗa a shiri na gaba.